Mai sauran a yayin da aka sanar da cewa Abba Kabir Yusuf ya ci zabe a jihar Kano wato dan takarar na jam'iyyar NNPP. Mai sauran kai kokari kamar subscribe da like don samun sabbin bidiyo mu zama mun dora. Allah ya a yayin da mabiyansa suke tashi muna inda suke wakar ga wacce mawakin nan nasu na biyar NNPP to sharo kai kokari kamar subscribe da like don samun sabbin bidiyo da mu dora. Abba Kabir Yusuf ne dan takarar da suka zai a jam'iyyar NNPP wacce ke jihar Kano wanda ake fafata zaben sa a halin yanzu, wanda ake tunanin cewa ya wuce wa abokin takararsa da kuri'u masu dama, wato ya wuce wa dan takarar nan wato Sulangaru da gawo na kuri'a mai matukar yawa a jam'iyyar tasu. Mai sauraro kai kokari kamar liking da subscribe domin samun sabbin bidiyo mu zarar mu dora. Mai sauraro kai kokari ka duba wannan bidiyo sosai domin samun sabbin bidiyo mu zarar mu dora. Mai sauraro kar ku manta kuna cikin tannan ta mu ta Hausa 24 TV, kai kokari ka mana subscribe mai sauraro. Mun gode.